ba tsawo ne da shi ba shi yana can kuri ha. Dole ne ban da gwan. Alaikum salam. Sani zana ce je dai sai auren ga matar gwamnan mu ce je dai sai hajiya Nasir Sannu. Allah sarki. A kai kana wallahi na yi sanar da kai uku kofar gida. Yawwa man da gwan. Ya gida. Ya iyali. Ya haƙuri. Mun sami ku lafiya. Madalla. Abin da ya kawo da nan gidan. Na ji labarin ku'ar da gwamnati ku'ar da jiha. Babu dogo ku'ar da jiha. Tun da kaura ya ci mana. Ya na zama dama. Na sani. Kai da uwa ɗaki. Ni da Allah uwa ɗaki. Uwa ta ma da cewa. To. To. Kan yana da mama marayu. To ka. Mama ta ta hu mai ɗaki. Mama ka ce. Tun da kaura ya ci mana da Allah mala dogo. Na daina ganin kamar da lasa shayi. Wallahi. yanzu na bashi a tayi gadi. Ka daina. Na raina yanzu haka da rantu da ni da hajiya da tsare. Mai babban ɗaki. Kware kuwa. A taimaka ma marayu. Ɗaya. A taimaka ma gajiyayyu. Biyu. A taimaka ma na hajiya da tsare. Mai babban ɗaki. An buga da iya gwada. An buga da ita an bata. Yawwa. Ana Nasir zana ce je dai sai auren ga matar gwamnan mu ce